an takaita a kiyaye a kula da Allah'uwa. COVID-19 tana yawo lungu-lungu da kwararwa al'uwa. Sako da esile gwamnan Nasarawa ubanmu mai al'uwa. Ta hannun barayan da dare shi ne ya ce mu ƙara tuni. Sakon ga wanda ya zo maku. Muna ta godiya ga rabba kai shekara ɗaya ta mulki. Gwamnan Nasarawa baraye injiniya esile gamjiya. Muna ta godiya ga rabba kai shekara ɗaya kan mulki. Gwamnan Nasarawa baraye injiniya esile gamjiya. Gwamnan Nasarawa injiniya esile a yau ya kira akan cutar corona virus a dakile da maryaduwa. Gwamnan Nasarawa injiniya esile a yau na kira akan cutar corona virus a dakile ta bar yaduwa. Na yi godiya ga Rabbi sarki wanda ya yi ummana, mai dare da rana Allah sarki wanda ya yi dangina. Kada ɗan basira Allah zan wake wanda ke kishina. Gwamnan Nasarawa injiniya esule muna madalla. Muna ta godiya ga rabu kai shekara ɗaya kan mulki. Gwamnan Nasarawa baraye injiniya esile gamji. Ya wahidin ta'ala kake da cuta kake da magani. Kai ka kaki komai ka shirya komai na sanni tintini. Gashi muna ta kuka muna ta roƙo kai mana magani. Kar da ka bar mu ba don halin mu ba Allah kai muna agaji. Gwamnan Nasarawa injiniya esile a yau na kira akan cutar corona virus a dakile ta bar yaduwa. Yaya gargadi akan cutar corona duk maganewa. Mai yi hatara mai dakile ta don kada mai yaɗawa. Mu ba ka'idodin hukumomin lafiya mu yau zaunawa. Mu yawaita wanke hannayenmu face mask mu yau sanyawa. Muna ta godiya ga rabu kai shekara ɗaya kan mulki. Gwamnan Nasarawa baraye injiniya esile gamji. Yau shekara guda gwamnan esile mulkin ka duka mun gani. Alkhairin ka mun gani gwamnan esile mun makalamu ne. Rabbana ya saka maka ya kare ka daga tsanani. Sakon kafi siriri nake ta jaddadawa kowane ta ji. Gwamnan Nasarawa injiniya esile a yau na kira akan cutar corona virus a dakile ta bar yaduwa. Sakon shugaba Sobeb ne ya ce mu fito mi sanarwa. Shekara guda kan mulki injiniya nake nunawa. Yayi ayyukan alkhairi duk ina na ta yabawa. Injiniya muna bayan ka samun ka ba mu kai cuba. Muna ta godiya ga rabu kai shekara ɗaya kan mulki. Gwamnan Nasarawa baraye injiniya esile gamji. Injiniya Sule ya ce miyo addu'a kan cutar nan. Koma ga Allah ya yi kira ga duka jama'a na kasar nan. Ya yi gargadi ya ce mu rinka bin doka a jihar nan. Mun yi tawassali muna tuba ya ilahu ba don mu ba. Gwamnan Nasarawa injiniya esile a yau na kira akan cutar corona virus a dakile ta bar yaduwa. Alhamdulillahi muka mu sai godiya ga sarkinmu. Sarkin da ya yo esile gwamnan nan mai kishinmu. Abdullahi esile hasken da shi yake haska. Al'ummar jihar Nasarawa yau godiya muke ma Allah. Muna ta godiya ga rabu kai shekara ɗaya kan mulki. Gwamnan Nasarawa baraye injiniya esile gamji. Yau gwamna na kira gun al'umma sai mu bude kunne game da wannan cuta ta COVID-19 ne. Da zara mu bai wa kawunan da mita biyu ne. Shugaban Sabon barayin da dare ya ce ga sabon gwamna. Gwamnan Nasarawa injiniya esile a yau na kira akan cutar corona virus a dakile ta bar yaduwa. Ahmad tausayi Suna
Albashir na goma ne dan auta. Ya musira na madalla. Mun yi addu'a ya Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa, ya ƙara kiyaye mu daga wannan cuta ta COVID-19. Muna ta